Suna na Ahmad Keji, na zo da abokaina ne daga Nas ta Kano muka zo mu. Yaran layin rijiya kowa ya san fama ɗaukar reni, domin mu mun zarce su. Nas ta Kano, daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano. Suna na Nura Siya, daga Nas ta Kano na taho ni. Sharaf come down everybody come down kowa ya san ni da mota. Yari ya zo mu huta, ni ma na zo daga Nas ta Kano. Nas ta Kano, daga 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 Nas ta Kano ne. Na kowa ne. Mu je zuwa, ni Khalifa ni ne na kowa. Daga Nas ta Kano muka zo mu. Kun san mu mun bambanta, ra'ayin mu daban fa da nasu. Yau ga ni fa tare da Keji, dan sun tsunan dan mu ne. Daga Nas ta Kano ne. Daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano. Sunana Abdullahi, ni ma na zo daga Nas ta Kano. Kaf garin Kano kowa ya san ni ne babban yaro, dan bana daukar rai. Daga Nas ta Kano, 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 daga Nas ta Kano ne. Bili sabbai ni ne, kowa ya san ni da keke, duniya a bita a sannu. Ni ma na zo daga Nas ta Kano. Daga Nas ta Kano, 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 daga Nas ta Kano. Ni ne na kuma zanni da jamfar waka sai da nazari, da nazari. These guys su ne fa abokanai na. Na fito da safa zana ji cikin gari, kowa ya sanni mata maza duka gari. In yi baiti sai na kara shi da nazari, fatan kun gane waka ai sai da nazari, da nazari. Daga Nas ta Kano, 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 daga Nas ta Kano ne. Ahmad Keji na dawo, kun san shi ramin ƙarya kurare ne, wannan karin maganar ta Hausawa ce. Ganda ni ne na kirkira, da ba haka za ku ji ta ba. Daga Nas ta Kano muka zo mu. Daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano ne. Suna na BID ne, kun san ni ban san raini. Abokanai na fuku ji ne, dan salo akwai shigare ni. Akwai shigare ni. Daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano, daga Nas ta Kano ne. Suna na Babba Ahuda, kowa ya san na da wasa. Duniya ta abita a sannu, ni ma na zo daga Nas ta Kano. Daga Nas ta Kano, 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 daga Nas ta Kano. Ahmad Keji on top layin rijiya garson, kowa ya san ba ma ɗaukar raini. Kan tsuntsu TV channel ɗinmu ne.